sojojin Rusi kun ga yadda suke aikin su, yadda suke fita, yadda suke daga zai yan ta'adda, yadda suke cin uban yan ta'adda. Ku ci gaba da share lafami. To assalamu alaikum warahmatullah. Masu biye mu da kallon ma wannan shafi, barkanmu da haka da fatan mun kasance cikin ƙoshin lafiya. Idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo za ku ga cikakken da ake fafatawa da cikakken rahoto akan wato sojojin Rasha a ƙasar Mali, yadda suke fafatawa da 'yan ta'adda. Sannan idan ka bi mu har ila yau za mu kawo muku rahoton yadda ta kaya tsakanin shugaban Mali da kuma shugaban Senegal, yayin da shugaban Senegal ɗin ya kawo masa ziyara. Idan ku bi mu cikin wannan bidiyo har ila yau za ku ga wato muna ɗauke da rahotanni masu zafi tun daga kan cikin wato Nijar, Mali, Burkina Faso, Najeriya da sauran ƙasashe wanda suke yammacin Afirka da ma wasunsu. Ku dai kawai ku yi mana sharing, ku yi mana like akan wannan bidiyo domin ji da ganin abin da muke ɗauke da shi. Aiki ga mai ƙare ka, ku kalli wanga hoton ɗan ta'adda ne sojojin Rasha sun kama, amma suna ba shi ruwa kuma bayan kashe shi za su. Sai sun ba shi ruwa ma ya ɗanɗana daɗin ruwa ma, ƙishirwa yake ji ko ƙishirwa aka bar shi da ita tana iya kashe shi, amma suka ɗiga mai ruwa kayan su kashe shi. 'Yan garan na fa 'yan beti, na rantsa da Allah kun ba sojojin Rasha yanda suke aiki haƙƙin da na'in, yanda suke tsasa aiki haƙƙan da na'in ya yi. Kawai shugabanninmu sun san kodawa suka ɗaura alaƙa, fartaje na jiran. Kin yawa ƙishirwar da ke damun shi mata ya ta kashe shi, amma suka ɗauki ruwa suna ɗiga mai, suna ba shi ya sha kayan su hallaka shi. Kuma ran aikin da suka wara ne na jiya, har yau ba bari suka yi ba. Har yanzu ba bari suka yi ba. Na ranci da Allah. Kai wa'an ga sojojin sai bayan nan fartiki. Su kashe a kashe su, amma tun da Faransa ta zo cikin ƙasashen ba ta kashe wata soja ba. Amma na ranci da Allah wa'an ga sojojin na Rusi da ƙarhin ciyaso suke ƙarshen ta'addancin nan dai da ke damu su sun kawo ƙarshen shi. Sai ko sun kawo ƙarshen ƙwayan ta'adda. Na ranci da Allah. AAS sai fa 'yan nan fartiki fartaje lajiran. Ka dai kalli ruwa suke ba su ya sha kayan su hallaka shi. Na ranci da Allah. Kai 'yan garan na fa 'yan feti bai ba asali gwaita a ci gaba da kamsa su kawai. Akwai shi irin ta bakwai shi yaran. Ashe wanga shi dan sokakke na Senegal da ya ta ya sabka a Mali. Wai ka ji ko da je a magana da ya wara a yi ne goze a koma a tattauna sai dai a koma sai dai yawon mi. Menene sai dai yawo ta Cina na mu Afirka? Sai dai yawo Emmanuel Macron da yake jeranta a halin da ake ciki yanzu. Ka ji magana da yake yanzu da a koma a shiga sai dai yawo. Wallahi wanga dan sokakken na Senegal ko kai rena muna wayo da kai. Kai ka riga ka zama kaurar farauta wa'annan mutanen. Da kai ne da an tora kumu sai a turo ka cikin sahel. Na hancin Allah in baka hankali wa jirgin da naka iko wala ka kabo shi wa. Suna ka kabo shi wa. Ka jo ne rashin mutunci wa. Farta ne labami. Kawai haka da kawai kai jahili kawai ka tashi sai dai yawo ne sai dai yawo mi. Ni sai dai ta cire namu al'umma. Kowane ci gaba ne sai dai ta kawo mu al'umma. Shekara da aka sai dai yawo mi ne wanda ta ma al'umma bancin tozarci da wulakanci. Sai dai yawo France na bata umarni duk abin da aka sa ku ba shi kuke yi ba, abin da al'umma suka ɗauke ku koyi ba shi kuke yi ba, kuna cin zarafin mutane. Wallahi kai wanga shugaban ƙasar na Senegal Allah waddanka wallahi. Farautar Faransa ya kai ziyara aiki a Mali. Komediyan kenan mai muryar mata ɗan daudin nan na Senegal. Shugaban ƙasar Senegal wanda lokacin da ya hau mulki bai yi wata guda bai kai ziyara aiki ƙasar Mali. Ya sauka Mali, ya sauka Burkina, ya sauka Nijar ne yana ga. Amma yana so mu koma sai dai yawo. To yau ya je ya sauka a Mali. Ya kai ziyara aiki. Komediyan Faransa ta baka ide ko ka tattauna da shugaban ƙasar Mali ko kai dan Daudu. Shefo wani yana magana kamar mace na magana, bai da bambanci da dan Daudu. Ka zo ka da kallina ma duniya wayo ko. Wallahi mun yan rahoto ya zo ya taso muka gane cewa ka je ne da wata manakisa za ka sai ka sha igiyar nan. Partager la direct la famille. Dan Daudu kawai.
'yan ta'adda in ba nan da kuna dabbobi ba, ku da aka ba shawara faransawan nan da suke turo ku ce musu su taho faransa ta hito ita ta turo ɗiyanta ta zo mai gaba da ita. Cani ya ce yanzu da kaga an kashe ɗan ta'adda in ba ɗan Nijar bane ɗan Mali ne ɗan Burkina ne ɗan Afirka ne ake kashe, ya ce duk kullum mu ne ke koma baya. Amma faransa ya ce ta hito mai irin na Betman da aka yi da Alger, ta hito mu gwabza mu da ita tsakanin Mali Burkina Nijar, ta sanyo sojojin ta wannan wurin mu gwabza mu da su muna. To ba wannan sai dai to ku dabbobin banza da wahi ku ne take sa mentality tana ba ku makamai kuna kawo kanku ana kashewa. Yanzu wanga kashin da aka muku na Mali suna karkashin itatuwa na ranta da Allah yanda kasa ana yankan kaji ma yankan kaji haka nan ake harbin sura bilwa suna faduwa killewa kawai suke suna faduwa. Faransa in tana ji ita wata ce ta aishi kanta ta ɗauko ɗiyanta da ke France ta kawo ta zuba nan ta ce za ta yaƙe mu lokacin ta so ta muna mulkin mallaka ai kawo kansu ne suka ci suna so su yaƙe mu. Yanzu me yasa ba za su ɗauko ɗiyansu ba su taho don su yaƙe mu su sake muna mulkin mallaka? Kenan mu da su sai a tantance gwani sai a shawo mana laya. Amma in ba nan da kuna jahilai ba ku wasu daga cikin mu ku ne ake ba makambai ku kai a takacin wurin waina yara ji waina shi ne kalama hadi dabbobin banza da wahi marasa ilimi marasa tunani da kusa inda duniya ta sa gaba ba. Fartaje lagidar ku tura ma duk wani dan ta'adda shi an fuwari macatan banza da wahi. An ba ku shawara faransan nan da ke turo ku take ba ku kuɗaɗe ko bari ta turo ɗiyanta ta taho mu buga da su ta turo ɗiyanta tun tana so ta mun mulkin mallaka ko ta turo ɗiyanta ta mai yaƙi da su ba ta sai dai ta turo ku macata babu arabu babu boko ku ne ake kashe duk kullum kuma ku mutanen mu ne babba ko irin mu. Ku kawo a same ku kawo a ku yar ku 1000 a kashe ku kawo yar ku 200 a kashe. Wai na yara ji kwaya haramun ta wannan kwayar suke baku wannan ku ko uwayen ku gani kuna aya kashewa balle soji uwayen kuma ku sha nan kwaya. Fartaje baba Cani Allah ya kare Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana amma duk da haka ne nemi cin uwa ko za ku ba wai ba magana yaye muku na baza miwa mu da ku ba sulo ba kan sulo ku sha kawai kuma Faransa in ta ga kisan da ake muku ayyawa ta dauko diyanta ta kawo mu buga mu da su. 'Yan siyasa 'yan ta'adda baban mu yace shekara 2 ce aka yi kan mulki yace guda waccan ka kusa ta cikin lissafi dan wannan shekara guda cikin kangi aka yi ta cikin takunkumi aka yi ta kuma na rantsa da Allah maganar nan ta baba mu haka take. Fartaje lafani 'yan siyasa mun samu problem inda dole ne za mu tura muku bakin ciki aikin da Cani ya yi cikin shekara 2 a shekara 35 da kuka kuna mulkin Nijar babu abin da kuka tsina nama Nijar. Yau Cani da ya zo kan kujerar mulkin Nijar inda ya ce ku zo ku tsaya yanda kuke a ci gaba daga inda aka tsaya babu wani wanda zai dawo ana zagin Cani ɗaya daga cikin ku babu. Cewa za ku ba zan da na a kara mai kyaure amma da yake shi Cani bai zo bane dan zalunci ya zo ne da talaka da mai kuɗi da shugaba da kowa ne a tare a zama ɗai shi yasa kuke adawa da Cani. To mu jenes matasa kuma ɗiyan talakawa mu ne da ƙasa kuma mu muke alfahari da Cani. Mu jenes ɗiyan talakawa wa'anda muka tashi cikin kangi na wahala da kuka tura mu cikin kangin wahala duk muka wace muka bar kasai to mu ne ke tare da Cani kuma ku duka 'yan siyasa ku nawa na cikin population ɗin Niger ba ku ci ku 1000 ba. A hakan ne za ku ce Cani ba zai ba ƙarya kuke yi muna haikai sai ku a haka za ku karewa dabbobin banza da wayi dabbobin maciyata a haka za ku karewa duk ɗan siyasa muna haikan banza da wayi haka za ku karewa wallahi 'yan ta'adda bayun turawa. Niger sai Cani toujours sai Cani duk uban da bai san Cani ya kwace ahalin tsaron kata kafa ya bar Niger. Cani shekara 2 ya kan mulki waccan shekara ta 3 kuɗe bai ta yace cikin wanga ba ka yi ta cikin takunkumi aka yi ta ba wani abu da yake shiga ba wani abu da yake shigowa amma da yake tsoho kyakkyawar zuciya gare shi ya kaurike wuce nan yace 'yan Niger ko ta wasa da ita kuma mun ga alamu ba Allah ya kare Allah ya ci gaba da taimakon ka domin ka ci gaba da sirrin da Niger aiki mu diyan kasa muna tare kai. Fartaje ku tura ba bayu diyan da yayi shi ne ga wannan bidiyo na wannan Balarabe yayi shi ne gaban gwamnan jihar Agadez kuma a garin Agadez aka yi wannan Balarabe ya hito yana nuna cewa Qur'ani suna addashi harshen suna Larabawa su kuma Larabawa ne cikin Niger dole a daren jattar da su saboda dole a ba su girma saboda Qur'ani nasu ne su adda addini kuma hito yayi magana kala da cewa su
amma zaman su Kadafi ya nema musu inci. To sai a tambaya a ina nema musu inci, a Nijar ko a Libya? Sannan ya yi magana da cewa harshen su shine harshe mahi mahimmanci. Sannan ya yi magana da cewa dole ne a sa larabci cikin university ta Nijar. Ya yi magana da cewa dole ne a ba su incin su cikin ƙasar Nijar, a ba su girma fiye da kowa cikin ƙasar Nijar. Bi ma'ana su ne larabawa, sun kace su ne adda addini, wanda ya ƙi su yaƙi addinin musulunci, wanda ya ƙi su yaƙi Kur'ani. Amma a nan wannan wuri za mu yi ma gwamna mai albarka na jihar Agadez, za mu yi mai uzuri, wala Allah shi bai yajin larabci. Amma yau ina malumman mu na Nijar, ina malami wannan ɗan Agadez wanda duk abu an kai na Najeriya sai ya hito ya magana. To ga inda ya kamata kai magana, wanda alkur'ani mai tsarki ya ce muna wanda ya tsoron Allah shine ya ga Allah, babu wanda ya wani ga Allah sai wanda ya tsoron Allah. Sannan ko da cikin kahirawa ka hito, idan kana da tsoron Allah, wanda ya hito cikin laraba bai da tsoron Allah, to ka hi shi ga Allah. Idan ya ce Kur'ani balarabe ne a so su kin su an ƙi musulunci, ina su Abu Jahil ba Quraishi ne asulin balarabe, ina yake yaushe na ina Quraisha wanda suka yaki da manzon Allah suka ki karba addinin musulunci, ka yi su asuli. To wannan abubuwa da su ne aka shigo cikin Afirka, ana cin mu da yaƙi ta hanyar musulunci. To ku sani da cewa yanzu muna cikin 21st cycle, muna cikin cycle na 21 yanzu. Ba wai muna cikin lokacin jahilci ne ba, lokacin da ake zakkuwa da musulunci ana yaƙan mu. Wallahi babu wanda shi wani ga Allah sai wanda shi tsoron Allah. Sannan babu kabila da ta wata sai wanda ta shi tsoron Allah. Qur'ani ba halitta ne ba, ɗan adam halitta ne, kuma wanda shi tsoron Allah shine ya ga Allah. Larabawa muna da su a Nijar mun sani, amma waɗansu sun shigo na tare da buzaye suka zama larabawa, suka zama cikin ƙasar Nijar. Akwai lokacin da Tanshi ya so ya kori wasu larabawa waɗanda suke faɗa da Hillani wajen yankin Difa, suna faɗa da Hillani da Tuba da bare-bari waɗanda suke yankin Difa. Tanshi ya so ya kore su saboda an yi ƙiyasi shekarar su 20 ne duka cikin Nijar. Identitan ƙinsu duka shekara 20 ne cikin ƙasar Nijar. To wallahi kira na ga shugabanni, akwai abubuwan da a bar zura musu idanu, da kaɗan ne fa ake yi muna. Yau ku diba ƙasar Mali, duk wanga abubuwa da kuka ga suna faruwa cikin ƙasar Mali ba fa buzaye ne ba waɗanda suke asulin Mali, laraba ne wanda suke shigowa da wata ƙasa su sade da waɗannan buzaye sai su zama kamar 'yan ƙasa, su ne wa suke tada rigima a cikin ƙasar Mali. Kuma menene zai kawo kasashenmu mu zauna lafiya, mu bare da duk wani bakon da ya saka cikin kasar Nijar, wai sai a ba shi damar shi gina gida, a ba shi damar ɗiyan shi su zama nationality Nigerian. Wannan zuwa gaba su ne suke cewa a su ƙasa suke so a basu. Ya kamata gwamnati ta shiga cikin irin wannan lamari. Sannan kuma malum masu hito su waye ma 'yan Nijar kanu, ba wani balaraben da hidan Nijar, ba wani balaraben da wani a duniya, wanda wani shine wanda ya tsoron Allah. Wannan ina kira ga gwamnan jihar Agadez, in ya san wannan mutune ya zamanar da shi watan magana da ya jaye ta. Mu Nijar muna zaune da kowa lafiya lau, kamar yadda ya sani muna zaune da kowace kabila cikin Agadez. Shi yasa Agadez yawanci baki da yawa sun yi yawa cikin Agadez. Masu Agadez ma yanzu ba su suke faɗi a cikin Agadez ba. Wannan kenan. Idan kuma muka leƙa labarin Nijar, za mu ga cewa gwamnatin Agadez ya jagoranci taron Majalisar Tsaro da Harkokin Zamantakewa. A wannan Juma'an ne 24 ga watan Yuli, wato shekara ta 2026, gwamnan jihar Agadez Janar Ibra Bulama Isa ya jagoranci taron Majalisar Tsaro ta jihar, wato CRS, inda aka tattauna halin da ake ciki a fannin tsaro da zamantakewa a yankin. Taron, wanda aka gudanar a fadar gwamnatin jihar, ya haɗa da jami'an tsaro,
da sauran masu ruwa da tsaki domin yin nazari kan matakan da ake ɗauka na tabbatar da tsaro da kuma inganta zaman lafiya da walwalar al'umma. An kuma tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da sauran ɓangarori domin ci gaba da kare rawuka da dukiyoyin jama'a a faɗin Agadez, wato a faɗin jihar Agadez. Har ila a cikin wannan jarida ta Zinderbest, za mu ga cewa ta rawaito matashi Umar 227 ya bayyana burinsa na ƙera drone mai kawo agaji. In an ce drone shine jirgin yaƙi mara matuƙi. To matashi Umar wato ya bayyana burinsa na ƙera irin wannan jirgi wanda zai kawo agaji. Ga cikakken bayani. Matashi Umar ya bayyana burinsa na ƙera wani jirgi mara matuƙi drone mai kawo agaji wanda a cewarsa zai iya yin tafiya daga Agadez zuwa Niamey cikin mintuna 4 kacal. Ya ce yana sa ran jirgin zai kasance an ƙera shi da kayan aiki da na'urorin zamani tare da amfani da hasken rana a matsayin tushen wato makamashi domin ya ci gaba da aiki ba tare da matsalar ƙarewar caji ba. Wannan buri na nuna irin hazaƙa da ƙirƙire-ƙirƙire da wasu matasan Nijar ke da su a fannin fasaha. Duk da haka, wannan buri nasa yana da buƙatar ƙarin bincike, gwaji da ingantacciyar fasaha da za ta tabbatar da yiwuwarsa a aikace. Nijar ana da matasa masu ilimi da basira waɗanda za su iya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa kimiyya da fasaha, musamman a daidai lokacin da gwamnati ke mai da hankali kan haɓaka ilimi, bincike da ƙere-ƙere a ƙasar. Wannan shi ne hoton matashi ɗin da kuma kalan jirgi wato mara matuƙin da yake burin ya ga ya ƙera ɗin, wanda ake sa ran za a iya amfani da shi wajen wato kawo agaji na gaggawa, musamman abin da ya shafi fannin tsaro. To Allah ya taimaka. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa shugaba Chani ya karɓi rahoton farko kan shirin tattara ƙarfin wato ƙarfin don kare ƙasa. A wannan Juma'a ne wato 24 ga watan Yuli shekara ta 2026, shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani ya karɓi rahoton kashi na farko daga gwamnatin da ke kula da tsarawa da aiwatar da shirin tattara ƙarfin don kare ƙasa bayan kwamitin ya kammala watanni 3 yana gudanar da aikinsa. Kwamitin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Mamman Sule ya gudanar da rahoton ne a fadar shugaban ƙasa tare da neman shawarwari kafin fara kashi na biyu na shirin. A cewar shugaban kwamitin, dokar ta tattara ƙarfin ƙasa da aka amince da ita a watan Disamban shekara ta 2025 ta kuma tanadi haɗin kan 'yan Nijar cikin ƙoƙarin kare ƙasa da fuskantar ƙalubale. Ya kuma yaba da yadda al'umma suka amsa wannan kira. Bayan nazarin wato rahoton, shugaba Chani ya nuna gamsuwa da aikin da aka yi tare da umurtan kwamitin da ya ci gaba da aiwatar da mataki na gaba na shirin. Taron ya samu halartar mambobi wato na Majalisar Kula da Tsaro
na ƙasa da kuma mambobin CNSP. Kamar yadda muke gani a wannan hoto, wannan shi ne yadda taron ya gabata kamar yadda kuka ji. Idan kuma muka bar Nijar muka ɗan matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa da ɗumi-ɗumi Iran ta ce ta kai har-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke Jordan da Iraq, inda ta yi iƙirarin lalata wasu kayayyakin soji da kuma jikkata wasu sojojin Amurka. Har yanzu ba a tabbatar da wannan iƙirarin da wata majiya mai zaman kanta ta yi ba. To wannan dai shi ne. Idan ko muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa turƙashi wata budurwa ta yi wuf ta yanke wato gaban saurayinta a Kano, wanda wannan rahoto shi ne wanda yake ta yaɗuwa kuma yake ta trending a social media, inda muka ce kai ba za a bar mu a baya ba, ya kamata mu ɗan ce wani abu a kan rahoton. Abin mamaki baya ƙarewa, inda wata matashiya mai shekaru 25 ta yanke mazakutar saurayinta mai shekara 25 gaba ɗaya, a yayin da yake bacci a ɗakin otal da suka kama a Kano. Al'amarin dai wanda 'yan sandan Kano suka ce ya faru ne a unguwar Badawa a birnin Kano, amma masoyan biyu 'yan jihar Jigawa ne da suka kama otal ɗin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce duk da sun sha samun irin wannan laifi, amma wannan ne karon farko da wata ta taɓa yanke gaban namiji baki ɗaya. Abin da ya faru, kakakin 'yan sandan wato na jihar Kano Haruna Kiyawa ya ce al'amarin ya faru a wani otal da ke unguwar Badawa da misalin ƙarfe 12 na ranar Litinin, bayan samun rahoto a ranar Litinin ɗin da ya gabata. Budurwa da saurayi ne, inda ita budurwan ta taho tun daga Maigatari na jihar Jigawa ta zo ta same shi wannan saurayi a otal a Kano, kuma tun daga can Jigawa ne ta ɗauko wuƙar ta yanke masa wannan abu nasa. To kuna dai ji, ta yi mana wato ita wannan budurwa ya ce ta yi mana bayanin cewa lokacin da ta aikata aika-aikar yana bacci, kuma a daidai lokacin akwai abin da ya sha da ya sa shi bacci, wanda hakan ya ba ta dama ta yanke, kuma daga nan ta ja shi zuwa banɗaki ta wanke masa jiki, wanda kuma daga nan ne jama'a suka fahimci akwai abin da ke faruwa, wato in ji wannan ɗan sanda CSP Haruna Kiyawa. Dangane da zargin cewa akwai batun shaye-shaye, CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa BBC cewa yanzu bincike suke yi dangane da wani lemun lacasera da jami'an nasu suka samu a ɗakin. Ita dai daga bayanin da ta yi ma 'yan sanda da kuma shaidun da muka samu, babu batun maye a tattare da ita. Daman ta faɗa mana cewa, in ji shi wannan ɗan sanda cewa ya faɗa mata cewa kansa na ciwo, wanda shi ne suka samo maganin ciwon kai ya sha, kuma akwai lacasera da ruwa, kuma ana bincike a kansu, in ji wato wannan ɗan sanda Abdullahi Kiyawa. Shin ko saurayin yana raye? Ƙarin bayani. CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya shaidawa BBC cewa saurayin na da rai kuma yana asibiti yana karɓan magani. Yanda ta yanke masa gaban nasa ko guntu bata bari ba, gaskiya abu ne da bamu taɓa samun irin wannan kai tsaye ba
rashin imanin ya yi yawa, in ji wannan ɗan sanda CSP wato Haruna Kiyawa. Dangane kuma da a wani hali ita budurwan take ciki, CSP Kiyawa ya ce yanzu tana hannunmu kuma muna bincike, da zarar mun kammala za mu gurfanar da ita wato a gaban kuliya. Akwai rahotanni da dama da suka fito akan wannan al'amari. To mu dai mun kawo muku wannan shine abin da ya samu. Muna muku fatan alkhairi, mu haɗu da ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah.